Ni alin mama na kore ka daga Kannywood, da haka ka sa hannu na kore ka. Gaskiyar magana ba zai yi. Ya za a kore ni, in ka koren kuma ni zan koma gurin madagwal. In kuma madagwal bai dauke bayan tafi gurin iya zango. Magana ta gaskiya kenan. O kana nufin ban san kore ka ba? A ni ban ci haka ba. Dukkan wanda za su dauke nan to laifin me ne? To ai ana haɗa mu da kai ana cewa wai ina cutar ka ana turo ma kuɗi ba na tura maka. Kai ake ruwa ma ce. To amma kuma ai kai kana yarda da maganar su, da haka nace na kore ka. Ni ban kori ba. Ba kori ba? Sabida Allah ban kori ba zai yi ba wallahi. Sabida ana nema to ba kana cewa za ka koma wajen alima da gwalba? Ko ka koma wajen ai ka ce sai ba su dauke ni ba. A to ai yana ga musu dauke ka. Wallahi tallahi Kaduna baka san yawon da suke. Baka jama'a ta a Kaduna ba. A Kaduna na wallahi tallahi. To yake ne ko ina shiga ne baka. Kyale ni ko in ci gaba da harkokina. Ba dama in kori. To munafukan da suke hada mu da kai. Duk wani yan hadi ne. Magana ta gaskiya kenan a dawo da ni ko a makala komai da komai an dawo da ni aiki ko a sako. To ba matsala. Yawwa.